Assalamu alaikum jama'a. Ni ne na kuma zaje wanda aka fi sani da Malam Budu, jarumi a masana'antar Arya Comedian, sannan kuma jarumi a film din Sirrin Kyau. Yawwa. Sunana Usi Madoyi. Kau manta mun sanar da ku cewa me zaka ce tukunna fada. Nace Usi Madobi ya kamata ka ce jarumi a film din Sirrin Kyau. Na ruwana da wani jarumi ba dai an ganna a cikin video ba. Jarumi a film din Hawaye Zuciya Wata Kimiyya. Ni ba jarumi ne a koyina na kai shekara wajen 5 zuwa 7 ina fina-fina to ba zan yi lissafuwa ba. Sati da ya wuce mun ce zamu yi gasa ko? Ai zamu yi gasa dama mun saka. Wannan tambayoyi ne ba wai gasa ba balle wasu ce mun yi chata. Muna so mu yi makin din abin ne ya zama yana dan kayatarwa haka tsakanin mu da ku. Kasancewa muna neman hanyar da za ta sa mu dinga interacting, mu dan dinga ganawa tsakanin mu da masoyan mu. Shi yasa muka ce to duk ranar da muka saki Sirrin Kyau kashi garin ranar kun san mun saki ruhin tausayi ranar Laraba. Ranar Laraba. Sai kuma muka saki Sirrin Kyau ranar Asabar. To muna so mu ringa yin shi ne za mu ringa ran yaushe Sirrin Kyau ranar Alhamis. Abin da ya zace muku ranar Asabar akwai wani film din mu da mu saki Hawayen Zuci. Yawwa ranar Asabar shi yasa. Yawwa to yadda za mu yi za mu ringa tambayoyi ne akan abubuwan da suka faru a cikin fina-finan nan namu, sannan muna so mu ga yanayin yadda masoyan mu ke bibiyar mu da wasu abubuwa ba wai caca ba ce kawai tambaya ce za mu yi kawai mai making phone, sannan kuma mun yi alkawarin za mu sa phone number ban sani ba ko mazaje kana da number da baka damu a yi kwa a yi 20 ba za na kira ba. To za a bada number in ya so za a yi tambayoyi sai a daura. Ku ba gaba da a ce mun yi selecting number din tun satin da ya wuce mun sa number yau kawai sai dai mu bude layi sai ku kira in ya so sai mu amsa tambayoyin ku amma yanzu shine za mu bada number. Yanzu tambayar da za mu yi shi. Tambaya ina tambaya. Program din live za a yi ko ba live bane? Okay. Ba live bane. Amma za mu bude number. Number wayan ne WhatsApp yake yi gaskiya. Yana yin WhatsApp za ku sami mu kai tsaye kuna mana magana a WhatsApp za mu amsa ku. Okay, in kira ni ba amsa ba. Kira gaskiya ba tabbas wani. Okay, mutum sannan kuma muna ansa text message ma in kai za mu gani. Eh to ina gani. Amma WhatsApp din za mu iya magana da kai da WhatsApp. Kana gani voice in akai voice a WhatsApp ba za editan ba zai iya cire shi ba. Eh zan iya yi voice. Sai za a yi mana. Sai mutum ya fadi sunan shi da garin da yake, in ya so za mu cire voice din shi sai mu yi sa a bidiyon. Tambayar da za mu yi shi ne, na ɗaya ni zan yi tambaya ne akan ruhin tausayi. Shi kuma zai tambaya ne akan Sirrin Kyau. Kun gane? Da yake abin da zai ba mu tambaya akan Hawayen Zuci ba saboda ba mu sake shi ba gobe Laraba. A gobe Asabar shi ne za mu sake shi a YouTube channel mai suna Hawayen Zuci. Karfe 8. Tambayar da zan yi akan ruhin tausayi shi ne. Wannan yarinyar Nafisa budurwar Sayyid. Yawwa. Ya kuke tunanin za ta ji idan ta gane cewa Sayyid? Me ye tunanin ku idan ta gane cewa Sayyid shine ya mara baban ta rashin mutunci? Sannan kuma shin wannan sarkin noman da ake son a aura mata shi, idan an aura za a aura mata shi yadda baban ya sha alwashi ko ku ya kuke gani? To kai mazaje idan kai mace ne ya zai ka aure wannan sarkin noman, gashi tsoho, gashi mummuna. Kai ra'ayin mutane nake so ba kai jarumi ba. Okay, wai da zan fada ne. Saboda in ni ne gaskiya kiwo ban sani ba mata ka san Allah ya musu. Ka ba da sata an sa ma. Ah, ni wallahi abinda nake so in ce shi. Gashi da mata sa bure mai dan waki. Abinda nake so in ce gaskiya mata ko? Gaskiya mata suna da tausayi wallahi. Saboda sai ga mutum iya muni. Za gan shi ma wani ko wanka ba. Wannan mutumin da ni yake yi yasu wai ni ne mummuna. A tsama da ngama. Ni na ji mummuna yadda kake shi mazaje fa beautiful ne. Beautiful wallahi. Wallahi beauty ne. Na in kai ka san ma matan da suke cewa suna so na. Ko a bidiyon da maka mun zo kallo sai ka ji wata tashi. Ina da nema ma masu kallo al. To yanzu ai ga samun da tsakanin. Kuma zan kira ma masu kallo shine. Duk wanda a cikin masu kallo duk wanda ya tambaya ya faɗi jarumin da yake so ya amsa masa tambayar shi. In kana tambaya akan jarumi ka faɗa kuma a bidiyon da za a fitar na amsa tambayoyin da kuka ce ai voice. To a sa jarumin da ya yi wannan tambaya akan sa jarumin ya bada ansa. Ba matsala. Saboda haka zai ƙara faranta wa masu kallo rai. To kun san wannan muryar waye? Shi ba haska shi.
muryar uga kwata-kwata ne shine kacalla investment din wato shine alamin kacalla abin da yace shine masoya za su so suna da tambaya akan wani jarumi kana da tambaya akan Safwan ne ko kana da tambaya akan Sayyid ko kana da tambaya akan Elmina insha Allah duk wanda kai tambaya akan shi shi zai baka ansa zaka ji in kai voicing shi zai wayo maka da voicing tambayar da kai wanda kai tambaya akan shi a wannan WhatsApp din namu zaku ga number a jikin screen yawa ko shi WhatsApp kawai muke da wannan number yawa to ni kuma tambaya na ko akwai karin bayani tambaya na akan sirrin jau shine Assalamu alaikum. Lala ku yi shiru. Duk da wannan muna yi ne saboda gabatarwa ne ba wai asalin program din bane. Yau wannan fara ina zuwa. Tambaya na shine me asalin sunan Malam Abba, Alhaji Abba na sirrin kyau? Me asalin cikakken sunan shi na yanka? One kenan. Ainihin sunan shi a rayuwa kenan. A rayuwa ainihin sunan shi. Ni kenan. Menene ainihin sunana? Ka bari satar ansa. Wani bai san ma waye Alhaji Abban ba. Sorry. Ba za ta nufi ni na fasa. Ayi shi haka. To shi kenan duk da ya baku satar ansa sai sannan kuma kaga ka sa wallahi tambayar da zan yi ta blau. Na baku haka sirrin kyau na. Ah, ko tambayar ni na san tambayar da. Okay, to tambayar. Tambayar da kai shine. Shin ita Elminan nan ka fahimta me yasa tashi farko ko sai aka nuna cewa ai ta samu miji za ta yi aure yawa kun san cewa Elmina ta dauki ciki tana da cikin Safwan sannan kuma ya zo aka zo aka fara maganar Mubarak wanda ake so a kasa Safwan a ciki me yasa tashi daya kawai sai aka fara maganin aurenta za ta yi aure duk wanda ya san wannan sai ba mu amsa na san kuma kuna da wannan tambaya to na muku ku ba mu amsa kuma aka tambaya take mun gode gobe za mu saki hawayen zuci a YouTube channel mai suna hawayen zuci mu je mu kalli hawayen zuci da ni da ku da su da kowa mu je mu hada a tashar hawayen zuci mu kalli kaidaccen film din nan da yake fitowa na kacalla investment kun sani cewa bari mazaje ya kuri ne yan kwaye ina wasu kallo albashir cewa za su kallo wani abin daban da ba su saba kallo a cikin shirye-shirye mu ba mu film din mu kowanne da muke kacalla investment yawa zai kuri jinin masoya sirrin kyau drop out ruhin tausayi hawayen zuci kauyen mu sannan kuma ga wani sabo da muka za mu fara yi mai suna tafkin kauna mungode ai akwai tambaya wannan tallaka bani na wani biyota ne an bani tallan shi a ba abin da yasa ban bude muku fastan ba saboda ban ji alati ba to da min duk wani mai son talla ka talla investment gida ne na talla hasali ma mu da abinda muka fi kwarewa kenan talla saboda muna da number 1 mutumin da yake da subscribers a YouTube duk arewa ba wanda ya ganshi subscribers sannan kuma a Facebook page din shi bala'i ne ku kusan dai ince Allah ya hore mai social media in dai ya magana Instagram YouTube to ani nake ma kai matsalan ka kenan ina magana sai magana da na faɗi na ba sa Wai shine babana.